ina ne madinan Najeriya? Abuja. Ina ne madinan Najeriya? Abuja. To makarfi ne madinan Najeriya? To idan Allah ya tashi aiko bala'in, Allah ya aiko shi cikin makarfi, ba shi kenan ba? Yan masu son mahaifa ku jira, ina ne madinan Najeriya? Oke. Ai ba san mahaifa. Ku je ku jawo kanku masifa, ku je ku jawo kanku bala'i. Idan kuma akwai azalimai a makarfi to in sani. A wa'azin da ba sai mu yi akan makarfi. Akwai azalimai a makarfi ne? To don me za ku kira wa kanku masifa?